tsabar tsagwaron hassada. Idan wata ni'ima ce kake da ita ba kai ka wa kanka ba, Allah ne ya maka, to amma su kuma mutane ba sa kallon wannan. To duk son ka da zaman lafiya, to kada ka bari a cutar da kai, kada ka bari maƙiyinka ya galaba a kanka, ka tashi tsaye ka nemi kariya daga sharrin mai sharri, mutum ko aljan. Don haka na karkaɗe wannan kundi na ɗauko wannan aiki. To a saurare ni da kyau a cikin wannan sirri, domin wani tsohon kundi na ɗauko zan ba da shi saboda wato kokawa da ake dangane da abin da ya shafi dafa'i, ma'ana dai matsawa ta maƙiya irin wanda baka shiga harkan su, kai baka jin haushin su, su suna jin haushin ka, kai baka cutan su, su suna cutan ka, da nau'o'in cututtuka iri-iri daban-daban, da ƙoƙarin a ga bayan ka, da ƙoƙarin a ga ka ƙasƙanta, da ƙoƙarin a ga ka wulaƙanta, haka kawai babu gairi babu dalili, sai dai tsabar tsagwaron hassada. Idan wata ni'ima ce kake da ita ba kai ka wa kanka ba, Allah ne ya maka, to amma su kuma mutane ba sa kallon wannan. To duk son ka da zaman lafiya, to kada ka bari a cutar da kai, kada ka bari maƙiyinka ya galaba a kanka, ka tashi tsaye ka nemi kariya daga sharrin mai sharri, mutum ko aljan. Don haka na karkaɗe wannan kundi na ɗauko wannan aiki wanda yake mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar tasiri ƙwarai da gaske. In dai ɓangaren dafa'i ne, in dai ɓangaren rusa shirin maƙiya ne, kai duk wani abin da zai firgita ka ya baka tsoro ma, ko menene kake so ka abin da zai firgita ka ya baka tsoro, ka rusa shi, ka kawar da shi, to wannan aikin daidai yake da wannan. Kaidi na mutanen banza masu shirya ma maƙarƙashiya, masu shirya ma maƙarƙashiya a ma'aikata ko a gurin sana'a, ko mace a gidan aurenta, 'yan uwan shi ko kuma abokiyar zamanta da shauransu. To ya za a yi wannan aiki? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Wannan aiki ana yin shi ya dafi'u ne, ya dafi'u, ya dafi'u, ya dafi'u. Adadinsa 21,725, 21,725. To amma a zama uku ake yi, ma'ana wannan adadin za a kasa gida uku, wannan adadin za a kasa gida uku. Idan aka kasa gida uku, to duk zama ɗaya sai kai kaso ɗaya, duk zama ɗaya sai kai kaso ɗaya, ma'ana dai wannan adadin za ka kama shi a zama uku. Saboda haka ran da ka zaɓa za ka fara, ana farawa kowace rana, za ka yi 7,242, 7,242. Jumlar adadin wasu ba su gane lissafinmu na Hausa. 21,725, to shi za ka kasa gida uku. Saboda haka zama na ɗaya za ka karanta 7,242. Saboda haka zama na biyu ma haka 7,242. To zama na uku zai zama 7,241. abin da zai zama kenan, ma'ana zama biyu za ka yi 7,242, amma zama na ƙarshe za ka yi 7,241. Saboda haka abin da adadin ya baka shi ne aikin.
to wannan in ka yi shi malam an wuce gurin, an wuce gurin. Wanda suke kukan maƙiyan nan kwanan nan suka dame ni da maganar maƙiya da Allah su buga wannan aikin su gani, insha Allah za su yi dariya. Allah ya datar da mu, wassalam.